Wannan sallah salatu tasbihi babu abin da ake roƙon Allah da ita Allah bai biya bukata ba. Salatu tasbihi sallah ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba amminsa ko babbansa ita, ya ce mishi ya ammi ya babbana, ba zan sanar da kai wata sallah ba wacce ta zamanto mai gamewa ga dukkan komai, ko so ɗaya ka yi ta a rayuwarka ka gama. Amma saboda ƙwazo na mutane, manzala sallallahu alaihi wasallam ce so ɗaya in an yi babu laifi. Ma'ana ana so mutum ya yi so ɗaya a rayuwarsa, in ya yi yayi, amma in kuma ya ci gaba da maimaita babu laifi. Akwai wanda yake yin ta duk ƙarshen wata ko duk sati, akwai wanda yake yin ta ma duk shafa'i a bayan shafa'i da wutirinsa, akwai wanda yake yin ta ma a lokacin salatu duha, salatu tasbihi wacce ake karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, raka hudu ce. Idan mutum tashi ya kabbara Allahu akbar, sai karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa goma. Sai ya kawo sura da fatiha, sai karanta kafa 15, sai ruku'u yayi 10, ya dago yayi 10, yayi sujada yayi 10, ya dago yayi 10, ya sake koma sujada yayi 10. In ya taso ba zai karanta ba sai ya miƙe. Shi yasa malamai suka ce tun da kafa 75 ake samun subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar a cikinta, to lallai idan mutum ya kabbara Allahu akbar 10 nan a tsaye ake samun shi, kamar yadda wata riwaya ta zo. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, kaga wani tasbihi ne mai girma. Allah ya koya wa ammansa wannan sallah, in ka yi ta haka raka'a ɗaya, haka za ka yi raka'a ta biya ka sai ka zauna ka yi tahiyya, sai ka sake tashi, sai ka kawo ta kamar yadda ka yi waccan ta farko, sai kuma ka yi sallama kwaya ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan sallah salatu tasbihi babu abin da ake roƙon Allah da ita Allah bai biya bukata ba.